da zarar hankali ya kwanta. Nishaɗin ran masoyi kyakkyawan labari za a furta, sanda za a bi dukkan hanya har a samu biyan bukata. Kalamai na zan furta da soke gane du manufata. Ina kike zan so na gane domin na san inda za na dosa. Ko ina kika je zan iso garin masoyi ya bashi nisa. Soyayya ce a cikin rai karar sunan ne gurbin ta. In ban ji yau aman sautin ki ba to ban tsayawa cikin tafiyata. Dukkanin gadon soyayya gare ki na so in nuna ta. Duk inda na je da zuciya ina faɗar ki ce bana ta. Sirrika duka na alkin take kaɗai ce zan magwaninta. Sunan ki shi na haɗa da na wani naki ne ke sarauniya ta. Sami yarinya mai ladabi cikin gida har makaranta. Ko ina layi da sako a nuna ake min saurayinta. Hakan ne min daɗi na an faranta min zuciyata. Faɗar sunanki yana sawa na miƙa kambun kyauta. Aisha ta sarauniya zan soke nunan dukkan gata. Aisha ta sarauniya zan soke nunan dukkan gata.